wayi gari lafiya, Allah kara muna dajin kai duniya da lafiya. Yau kwanuka guda biyu na watan Ramadan, hijana shekara 1442. Allah muke roka ya muna jagora a cikin wannan azumi da za mu yi, kurakuran da zai shigo ciki Allah ya gyara muna. Muna ma ainihin jama'a musulmai na duniya duk baki da barka da shigan wata mai daraja, wata mai albarka, wata na gafarar zunubi da rahama da kuma yanci daga wuta zuwa ga aljanna. Allah ya muna gafara, ya muna rahama, ya yanta mu daga wuta zuwa ga aljanna. Mamatan mu baki da ba za mu manta da su, Allah cikin lafiyar su, kuma Allah kyautata karshen mu. Ina jin ba da bata lokaci ba, tambaya ne ya zo wanda ke muhimmanci kwarai game da batun ainihin hukuncin mace mai ciki da kuma mace mai shayarwa idan wata Ramadan ya shigo. Wannan matsala ne wanda ke ya jima yana cima musulmai tuwo a kwarya. Kowace shekara shi tambaya ya zo, wannan shekarar ma tambayoyin sun zo daban-daban, sun zo da ainihin danwan mu alifa kamar yadda ni da kaina tambayoyin sun zo ni. Shi ne muka so mu yi karatu da walwale ainihin wannan matsalar, ya kasance babu wani abu na tangarda da kuma shakka a cikin wannan matsalar. Allah muna jagora a cikin abin da za mu fada. Amin. Ba da bata lokaci ba, mace mai ciki da mai shayarwa suna da halayya guda uku. Hali na farko kamar da malamai fiki suka ambata, an tuftira khawfan ala nafsiha, mace mai ciki ta sha ruwa cikin wata Ramadan, ko kuwa mace mai shayarwa ta sha ruwa cikin wata Ramadan saboda tsoron ita da kanta kawai. A nan wasu malamai sun ce za ta biya ne, babu ƙari akan haka. Hali na farko, mace mai ciki ko kuwa mai shayarwa ta ci abinci cikin watan Ramadan saboda tsoron ita da kanta, ba ta yi azumi in ta yi affecting ita da kanta. A nan hukuncin da ke kanta malamai suka ce ta jira lokacin da yake ta samu karfi ta yaye yaron shi ta biya bashin azumi na wata guda wanda ke ya same ta tana shayarwa ko tana da ciki. Hali na biyu shine mace mai ciki su ci abinci saboda tsoron dan da ke tare da su. Mana mace mai ciki ta sha azumin wata Ramadan ba saboda ita da kanta ba, saboda tsoron dan nan da take dauke da shi a cikin cikinta. Ko ko a'a, ta sha azumi wata Ramadan saboda tsoron dan da take shayarwa ya affecting dan ba ita ba. A nan malamai sun ka hada mata abu biyu, sun ka ci ta biya kuma ta ciyar. Taqdi wa tut'im, ta biya ta ciyar. Me yasa suka ci ta biya? Saboda ba ta yi azumi ba. Tunda ba ta yi azumi ba ana bin ta bashin ainihin azumi. Me yasa suka ce kuma ta ciyar bayan biyan? Saboda ta sha ruwa ne ba domin ita da kanta ba, saboda dan da ke cikinta ko saboda dan da take shayarwa. Ina da mafanci hali na biyu, ba zai sake maimaitawa. Hali na biyu, mace mai ciki ko mai shayarwa su sha azumi wata Ramadan saboda dan da ke cikin cikinta ko saboda dan da take shayarwa. A nan malamai sun hada mata abu biyu, suka ce ta biya watan Ramadanin nan in ta samu ƙarfi, sa'annan kuma ta ciyar da kowane rana talaka har cikin kwana 30 nan. Abu biyu kenan. To, abin da yasa suka ce za ta biya saboda ba ta yi azumi ba. Abin da yasa kuma suka ce za ta ciyar saboda ta sha ruwa cikin watan Ramadan ba don zatin kanta ba, saboda dan da ke cikin cikin ko saboda dan da take shayarwa. Ina jin mun fahimci wannan shine hali na biyu. Hali na uku, mace mai ciki ko kuwa mai shayarwa su ci abinci cikin watan Ramadan saboda ainihin zatin su da kansu da kuma ainihin yaro. Lura. Hali na uku, mace mai ciki ta ci abinci cikin watan Ramadan saboda ita da kanta ya affecting ta, kuma saboda yaro ya affecti su biyun ga duka. Ko ko a mace mai shayarwa ta ci abinci cikin watan Ramadan saboda ya affecti ita da kanta da kuma affecting yaron da take shayarwa. Mun gane ko? A nan zatuttukan malamai ya ji awa kashi uku cikin hali uku na karshen da wanda suka sha azumin Ramadan saboda su da kansu da kuma ainihin 'ya'yan. Zance na farko suka ce tut'im,
za ta ciyar ne kawai ba za ta biya ba. Kun gane ko? Zance na farko kenan. Zance na biyu suka ce tana da zabi, in tana so ta zabi ciyarwa ta ciyar, in tana so kuma ta yi ainihin azumi ta biya. Ina jin mun fahimci. Zan sake nanatawa. Zance na biyu suka ce in tana so ta zabi ciyarwa ko kuwa ta zabi biyan bashin azumi. Amma kamar da yake na yi bayani, a Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin a cikin littafinsa wanda ake ce ma Sharhul Mumti ala Zadil Mustaqni, juz'i na 6, safa 349 zuwa 350, shi ya ce mace wanda ta sha azumi, sawa'un ta sha ne saboda ita da kanta, ko ta sha ne saboda ɗan, ko ta sha ne saboda ita da kanta da kuma ɗan, hali guda uku da duk baki ɗaya, shi ya tafi zuwa ga cewa babu wani abu da ke kanta, shi dai ta biya kawai, ba za ta ciyar ba. Mun gane ko? Wannan shi ne zance wanda Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya rinjar a cikin littafin shi na ambata, mujalladi na 6, safa 349 zuwa 350, ya tafi zuwa ga cewa mace wanda ta sha azumi cikin watan Ramadan, sawa'un ta sha ne saboda ɗan da ke cikin cikinta, ko ko take shayarwa, ko ko ta sha azumi ne saboda ita da kanta, ko ta sha azumi ne saboda ita da kuma ainihin ɗan da ke cikin ciki, ko ko take shayarwa, ya ce abin da ke kanta shine alqada'u duna al-it'am, za ta ainihin biya bashin azumi ne, ba za ta ciyar ba. Ina jin jama'a mun fahimci ko? Kuma wannan shi ne zancen mafi yawan ainihin malumma, domin sun mai da mace mai ciki da mai shayarwa kamar hukunci mara lafiya ne wanda ke zai warke. Mara lafiya kuma wanda zai warke ba zai ciyar ba, ya jira lokacin da ya samu lafiya shi ya biya bashin azumin shi. Haka suka ba hukunci mace wanda ke shayarwa da kuma mace mai juna biyu da ta sha azumi. Kun gane ko? Kamar da yake na faɗi, wannan shi ne zance mafi yawan ainihin malumma. Zan sake dunkule magana na kamin in kawo zancen Dr. Yusuf Al-Qaradawi, wanda shi kuma ya zo ya fayyace mana wannan matsala da nashi fahimtarsa, kuma yana kama hankali saboda yana da hujjoji. Mace mai ciki da mai shayarwa suna da hali guda uku. Hali na farko, ta sha azumin nan saboda tsoron ita da kanta. Mun gane ko? A nan malamai suka ce abin da ke kanta za ta biya ne kawai, mana ta jira in Allah sa ta samu karfi shi ta biya bashin da ke kanta na kwana 30 da ta sha. Hali na biyu, ta sha azumin saboda ainihin tsoron ɗanta, ba ita da kanta ba, tsoron ɗan da ke cikin cikinta ko ɗan da take shayarwa. A nan malamai suka hada mata abu biyu. Na farko, ta biya bashin azumi, sa'annan kuma ta ciyar. Abin da suka ce ta biya saboda ba ta yi azumi ba, abin da suka ce ta ciyar saboda ruwan da ta sha cikin watan Ramadan ba ta sha ne don kanta ba, ta sha ne saboda ainihin dan da take cikin cikinta ko saboda dan da take shayarwa. Hali na biyu kenan. Hali na uku suka ce ta sha azumi saboda ita da kanta da kuma ɗan, saboda ita da kanta da dan da ke cikin cikin, ko saboda ita da kanta da dan da take shayarwa. A nan malamai sun tafi zantuttuka guda biyu. Zance na farko suka ce za ta ciyar ne kawai, kun gane ko? Ba za ta biya ba. Zance na biyu suka ce tana da zabi, in tana so ta ciyar, in tana so ta biya, ta zabi ɗaya daga cikin ciyarwa ko kuwa biya ta yi. Amma Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin a cikin littafinsa Sharhul Mumti, juz'i na 6, safa 349, 349 zuwa 350, ya ce yalzamu halqada duna al-it'am, mace wanda ta sha azumi cikin Ramadan saboda danta, ko saboda ita da kanta, ko saboda ainihin ita da kanta da kuma ɗan, haka nan mai shayarwa da ta sha saboda ita da kanta, ko saboda dan da take shayarwa, ko saboda ita da kanta da kuma ɗan, ya ce babu wani abu a kanta, shi biya ba za ta ainihin ciyar ba. Gane ko? Kuma wannan zance cewa mace
mai ciki da mai shayarwa idan suka sha watan Ramadan za su biya ne ba za su ciyar ba, shi ne zancen mafi yawan malumma, domin sun ajiye mace mai ciki da mai shayarwa matsayin mara lafiyan da yake zai warke. Mara lafiya kuma wanda yake zai warke hukuncinsa shine ya jinkirta yin azumin har lokacin da yake zai warke, shi ne ya haka Allah ce faman kana minkum maridan aw ala safari fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance lokacin shigan watan Ramadana yana cikin hali na rashin lafiya ko tafiya, da kididdiga kwanukan da yake ya sha ya biya su daga wasu kwanuka daban. Saboda haka tunda sun ajiye mace mai ciki da mai shayarwa matsayin mara lafiya wanda yake ana kaunar warrakan ciwonsa a nan gaba, abin da ke kanta shi ta jira lokacin da ke ta yi karfi lokacin da ke ta gama shayarwa shi ta ainihin biya, ba za ta ciyar ba. Kuma wannan shi ne zance mafi yawan malumma ta yi. Yanzu za mu ciri zuwa ga zance na biyu. Zance ni babban malamin wanda ake ce ma Dr. Yusuf Al-Qaradawi a cikin littafinsa wanda ake ce ma Minhajul Islam Fatawa Mu'asira, juz'i na farko, safa 311 zuwa 312. Shi ya tafi zuwa ga cewa alaihal it'amu fakat, mace wanda ta sha azumi wata Ramadan domin ciki ko shayarwa, ya ce abin da ke kanta ta ciyar da abinci kawai ta huta. Gane ko? Kuma maganarsa yana kama hankali, ga nassin maganarsa zan zo da shi. Mun gane ko? Saboda wai a nashi fahimta, wai annal it'ama wahadahu ja'izatun duna al-qada. Wai mace da ta sha azumi saboda ciki ko goyo, wai abin da ke kanta shine ta ciyar da kwanukan da ke ainihin tasha ba da ta biya ba. Shi ce khususan almar'atu lati yatawala alaiha alhaml wal irda, balle ma macin da yake haihuwa da kuma shayarwa yana jiruwa a kanta. Ka same ta shekaran ga tana da ciki ba ta yi azumin ba, sabon shekara ka same ta tana shayarwa ba ta yi azumin ba, shekara mai zuwa ko ka same ta tana da ciki ba ta yi azumin ba, sabon shekara kuma ka same ta tana shayarwa ba ta yi azumin ba. Kaga nan ciki da shayarwa yana jeruwa akan wannan mace kenan. Shi ce wai farindanta shi ne ta ciyar kawai ba da ta biya ba, saboda azumin zai taru a kanta. Amma ga nasin maganan ainihin Dr. Yusuf Al-Qaradawi ya ce a cikin wannan littafi da na fadi fatawa mu'asira juzi na farko safa 311 zuwa 312, ya ce kad yabdu li anna al-it'ama wahdahu ja'izun duna al-qada'i لامرأة يتوالى عليها الحمل والإرضاع بحيث لا تجد فرصة للقضاء، فهي في سنة حامل وفي سنة مرض وفي سنة التي بعدها حامل. وي حقيقة يا بيّن من هذا ما يا من عادلتي أتمنى مجانا ناش إيشي حقيقة يا بيّن مسا يجي فريمتن سني يا عادلتي يجي يا بيّن مسا سبب جانك لك زوا فريمتن سني in ka dauki kai aiki da shi fa biya wani ma, in baka dauki kai aiki da shi ba kada ka zargi shi. Shi ya swaba da waɗanga malamai da muka yi bayani maganar su da zu. Sai ce hakikan ya bayyana cewa ciyarwa kawai ya halatta ga mace wanda haihuwa da shayarwa yake jiruwa a kanta, nunal kaza ba shi ta biya bashin azumi ba. Kun gane ko? Ta ciyar kawai wai ya halatta a gare ta, saboda har juna biyu ciki da shayarwan yana jiro a kanta yana maimaituwa. Bi haifu la ta ji fursatan lil qada, saboda ba ta samun daman da za ta biya bashin azumi. Fa hiya fi sanatin hamil, ita a cikin wannan shekara shi ka zan tana da juna biyu. Wa fi sanatin murdi, a cikin sabon shekara kuma Ramadan ya kai ka same ta kuma tana shayarwa. Wa fi sanatin lati ba da hamil, sabon shekara da ke kewa ka same ta kuma tana da ainihin juna biyu. Sabon shekara kuma ka same ta ga tana ainihin shayarwa. Shi ce tunda ba ta da daman da yake za ta azumi saboda jeruwan haihuwa a kanta. Shi ce wa haka ba ya tawala alaiha alhamul wal irda bi haythu la tajidu fursatan da kaza. Wa haka al'amari ke da shayarwa yana da juna a gare ta,
akan haka ba ta da daman da yake za ta biya bashi abin da ke kanta shi ne ciyar kawai da huta shi ne ci فإذا كلفنا قضاء كل الأيام التي أفطرتها إذا منك كلف ما مجيء ciki da shayarwa cewa biya kwanuka da yake sun sha wata Ramadan lokacin ciki da kuma lokacin shayarwa ma'anan wannan maganan annahu yajibu alaiha an tasuma iddata sanawat amma na lokacin mun wajibta mata sai azumin shekaru biyu a cikin mutasna wani kisari da suna in shekara hudu mun gane ko ta ciki tana shayarwa a lokacin mun wajibta mata sai azumin shekara hudu mun gane ko in kuma shekara biyar ne mun wajibta mata sai azumin shekara biyu ke in ku shekara biyar ke in shekara uku ne mun wajibta mata sai azumin shekara uku ke ce wa dalika usu a cikin haka kuma akwai tsanani wallahu ta'ala Allah kuma da kuke sauki la yuridu bi ibadihi al-usr baya nufin tsananta ma aikin bayinsa domin Allah ce domin ku sa ku yusra a cikin ayar da wata ta mana azumi cikin suratul bakara yace Allah yana nufin sauki ne da ku wala yuridu bikum al-usr baya nufin tsananta muku mun gane ko kaga maganar da kuma suka kadawi ko yana da ainihin ma'ana kwarai kuma yana kama hankali idan an samu mace wadda take ita shekarar da tana da ciki sabon shekara Ramadan ya bi tana shayarwa sabo tana da ciki sabo tana shayarwa a lokacin a wurin shi ya halatta ga wannan mace ta ciyar kawai ba ta yi azumi ba saboda in aka ce ta yi azumi a lokacin an kallafa mata abin da ba za ta yi yawa ba za ta yi ba shi ne an tsananta mata domin za ta yi azumi shekara biyar ne za ta yi azumi shekara biyar wata biyar ba sauki ba ne in shekara hudu ne za ta azumi wata hudu ba sauki ba ne mun gane ko khususan azumi yana da mata ya kwarai wasu da ciki mun gane akan haka shi na gani akwai tsanani a ciki addinin musulunci kuma babu tsanani a ciki domin da Allah wani ta mana azumi ba ya ce mutum su dawo kun yusra wa la yubayyikum al-usr yana nufin sauki ne da ku Allah baya nufin tsananta muku cikin wata aya Allah ce wa ma da alaikum fi haraj Allah bai sanya muku wani damuwa a cikin wannan addini na musulunci ba saboda haka shi yana da damuwa ne kwarai idan mace al'amarin ke kasance haka ta sha saboda juna biyu ta sha azumi kuma saboda shayarwa kuma haka take taru a ce da za ta iya haka zai zama mugiya cikin al'amari a da ta ko ba su aiki tsanani da biya a cikin salamu alaikum ya ustaz na'am daidai nan barin kacin kan kuma kira ka network nan ta daidai nan gano yana rough okay na gan kamar barin katishin kira ya fi sauki to jama'a wanda kuka kawo da ku share ku ba mutanen ku Allah muke ruku saka muku da alheri muna tare da Sheikh Yusuf Sa'id Yaya daga kasan kuma shashan Tirjin yana muna bayani kan na mace mai ciyarwa da kuma mace mai shayarwa to Ustaz Alhaji yanzu bismillah na'am ina jin muna cikin zancin Dr. Yusuf Al-Qardawi wanda yayi game da ainihin mace wanda ta sha azumi saboda juna biyu ko saboda shayarwa shi ya saba da wa'in malamai da suka ce za ta biya bashin ne shi ya tafi zuwa ga cewa ya halatta ga mace wadda take haihuwa da shayarwa yana jeruwa a kanta wannan shekara tana da ciki ba ta azumi ba wannan shekara kuma ya sake zagayowa tana shayarwa shi aka samu shekaru masu yawa ba ta yi azumi ba saboda ciki da kuma shayarwa shi ya ce abin da ke kanta kawai ta ciyar mun gane ko ta ciyar ya halatta kuma Allah ba zai kama ta ba ta ba da ainihin wajibinta me yasa ya faɗi haka saboda in mun ce ta biya sakamakon ainihin juna biyu da kuma shayarwa mana mu lazimta mata ta yi azumi shekaru da yawa kenan in shekaru hudu ne lokacin azumi wata hudu kenan in shekaru biyar ne azumi wata biyar kenan ya yi wuya ta yi a cikin haka ko tsanani addinin musulunci kuma Allah ce babu tsanani a cikin addini sauki ne kamar da Allah ce yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra Allah yana nufin sauki ne da ku baya nufin tsananta muku wata ayan Allah ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj Allah bai sanya muku wata damuwa a cikin wannan addini ba kan maganan shinga ya bari na tuna da ainihin wani bawan Allah yana kasan Canada shi da matansa suna tare ya bugo min waya lasiya in gane ko ya ce matansa shekara hudu kenan mu saulara jama'a shekara hudu kenan ba ta yi ta azumi ba menene dalili ya ce wannan shekaran zai zo tana da juna biyu shekara mai zuwa ya zo tana shayarwa shekara mai zuwa ya zo tana da juna biyu shekara mai zuwa ya zo kuma tana ainihin shayarwa kaga shekara hudu kenan to wannan bawayan Allah a ce ta yi azumi shekara hudu wata hudu
ya kake tsammanin al'amarin da zai kasance, za ta iya kaga akwai wani abu na tsanani a ciki, shi yasa shi ya tafi zuwa ga tun da addinin musulunci an gine shi a bisa ga sauki ne. In an samu mace mai ciki ko mai shayarwa ba ta yi ta azumi ba, babu laifi farillanta ne ta ciyar a wurin Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Amma tun farko ya riga ya gaya mana yace shi fahimtar sa ne, in kana gani wannan fahimtar bai dace da naka ba kai ka bar nashi kai aiki da bayanin malamai da mun kai akan fahimta na farko a bisa ga cewa hukuncin mace mai ciki da mai shayarwa hukunci mara lafiyar da yake ana kaunan warrakan ciwon sa, akan haka abin da ke kansu shine su biya kawai kada su ciyar. Mun gane ko? Ina jin mun fahimci maganar Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Abin da yasa Qaradawi ya wannan maganan ko idan ka lura da maganar Dr. Yusuf Al-Qaradawi zaka samu cewa shi ya kasa mata kashi nawa? Kashi biyu. Ya kasa mata masu shayarwa da masu ciki kashi biyu. A komacin da yake ciki da shayarwa ya jeru a kanta kowace shekara. Shekaran ga tana da ciki, sabon shekara tana shayarwa. Shekaran ga tana da ciki, sabon shekara tana shayarwa. Idan an samu wannan mace yana gani abin da ke kanta shine ta ciyar kawai, in ba shi ba azumi zai taru kanta ba za ta yi ta biya ba, kuma Allah zai kama. Sannan kuma a komacin da yake ita nata shekara ɗaya ne kawai. Wannan shekarar ya zo tana da juna biyu, sabon shekara tana shayarwa ma za ta yi ta yi azumi. Idan bai taru kanta ba za ta yi ta yi azumi, a lokacin shekarar da yake ya wuce shi ta biya ainihin bashin shi. Mun gane ko? Ta zo kuma ta biya ainihin shi ta azumci wannan shekara da yake ya zo. Ina da mun fahimci maganar Dr. Yusuf Al-Qaradawi ya kasa mata masu juna biyu da masu shayarwa kashi biyu ne. Akwai macen da yake haihuwa da shayarwa ko juna biyu da haihuwa shayarwa ya jeru a kanta har aka samu tarin shekaru, farillanta shine ta ciyar a nashi fahimta. Wanda kuma nata shekara ɗaya ne kawai a nashi fahimta, mana nata shine ko farillanta shine ta biya bashin wannan shekara kawai, tunda shekara ɗaya ne. Mun gane ko? Shi ta biya. Ina jin a takaice wannan shine zantuttukan malamai da sun kai game da mace mai ciki da mai shayarwa. Abin da yasa sun kai sabani, wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza, babu nassi sarihi da yake ya zo ya yanke hukunci ɗaya daga cikin ciyarwa ko ainihin biyan bashi. Ba nassi sarihi da yake ya zo. Saboda haka malamai suka ijtihadi, wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza wannan ya ce kaza. Inda an samu nassi na ayan alkur'ani ko hadisi wanda ya yanke hukunci, da malami bai da na cewa a ciki, kawai shi a yi riko da nassi na ayan alkur'ani ko hadisi. Ina tsammani inda karshen wannan bayani ya zo kenan. Muna fatan mun gamsu. Allah sa mun kace da kuskure da muka yi Allah gafarta muna, wanda muka yi daidai kuma Allah ba mu ladan shi. Na'am. To ustaz, to misali in ya dace yanzu wani ne kai ka gan kaman yake da sauki ma al'umma, kaman kan da kace Allah na ni wanga addini Allah na son muku sauki ne maku, wani ne kai ka gan kaman shine sahihi da kake kallo yafi sauki da mutane? Gaskiya sahihin zance wanda na gan kaman ya fi ma al'umma sauki shine idan mace shekara ɗaya ne kawai, kamar misali watan Ramadan na shiga tana da juna biyu ba ta yi ba, shi ta haihu, ta yi kokari tun da shekara ɗaya ne kada ta ciyar, ta biya bashin wannan azumi, saboda Allah ce wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi azumi shi yafi muku daga ciyarwa in dai kun san da haka. Ka ganin Allah tabbatar da cewa yin azumi ya fi ciyarwa. Mun gane ku, shi yasa in shekara ɗaya ne yi kokari ki yi wannan azumin, ki biya bashi kada ki ciyar. Amma in shekarun ya taru, kaman shekaran ga watan Ramadan ya shigo kina da juna biyu, sabon shekara kuma kina shayarwa, kaga an samu shekara biyu kenan. Sa'annan kuma shekara na uku kuma gashi kina da ainihin juna biyu. A wannan lokacin nan abin da yake ya fi shi biyar kawai ki daina yin azumi, saboda shekarun ya taru. In an ka ce ki azumin zai dame ki, a lokacin an tsananta kenan, addini kuma babu tsanani a ciki. Ina jin wannan shine fahimta wanda yake zai fi muna ainihin sauki, ko shine zance wanda yake zai fi sauki. Bai tafsir, ina ga Alifa kana tare da ni. Tafsirin shine in shekara ɗaya ne kawai baki iya kin azumin ba, abin da yake yafi shine ki biya bashin wannan shekarar nan kawai, kada ki ciyar. Amma in ya kai shekara 2 zuwa 3 ko sama da haka, a lokacin za ta ciyar
ta daina ainihin yin azumin, saboda yin azumin zai zama mata ainihin biya. Kamar da kina misali da ita wannan bawar Allah da take ainihin Canada, mun san turawa dama masu yawan haihuwa, aka samu cikin Afirka ma haka nan, matan shi tana da ainihin tana cikin shayarwa, lokaci kankani shi ka ganga ciki kuma ya shiga, shi ka gan abin yana taruwa da aka ce lalle shi ta biya, ai kaga an tsananta a lokacin yancin da turusu kardawi shi ne ke kai, shi ne zai mata ainihin amfani. Allah ta mu dace. To masha Allah. To ustaz in yazo ya dace aka nan ciyar wannan ya me shi da ta ciyaran, ya da ciyaran, in ya kace kaman da ta ciyar ne ya da ciyaran. Ciyar wannan dukkan malamai na cewa wanda babu lokaci da zamu fayyace, amma zance wanda yake tsakatsakiya shi ne nisfu sa, mu doki nisfu sa, ma'anan rabin sa'i mudun nabi nan biyu kenan, mudun nabi hudu, mudun nabi biyu kowane rana a fidda a ba talaka. Akan haka wanda ciyarwa ke kan shi na watan Ramadan, shi ya auna shinkafa ko abincin da yake an fi rayuwa da shi a garin da yake mudun nabi biyu gida 30, shi a raba ma ainihin talakawa. Misali ko? Ina kan life ne, ina gwada musu mudun nabin nan. So ka ce mudun nabin nan ede duka rana daya duka mudun nabi nawa? Mudun nabi biyu kowane rana, mudun nabi biyu in an auna biyu na rana ɗaya kenan, wato biyu nan har gida 30 a lokacin mudun nabin nan guda 60 kenan. Na'am. Shi a raba matalakawa. Wurin raba matalakawan ya za a yi? Shautamin ya ce anya a ba mutum 10, anya ba mutum 10, 15 ko makamancin wa'annan. Amma ya yi wani bayani ya ce abinda shi ya gan ya fi dacewa, 10 na farko shi ka ciyar da talakawa 10, 10 na tsakiya ka ciyar da talakawa 10, 10 na karshe kuma ka ciyar da talakawa 10. Amma da ce za ka gama ciyarwan ka yi shi cikin rana ɗaya ka fidda ainihin awon abinci na mudu na biyu guda 60 ga duka karba ma talakawa ya wadatar. Kuma za ka iya bayan ka auna ka kari ka ba da abincin danye ko ka bar a dafa a raba ma talakawa su ci shi rana ɗaya. Abdullahi ibn Abbas lokacin da ya manyanta, ko Anas ne, tsakanin Abdullahi ibn Abbas da Anas ne, lokacin da suka manyanta ba su yin azumi, suna fidda ainihin abinci ne na rana ɗaya, shi a dafa su ciyar da talakawa. Isa an aka yi haka in ma daidai ne. Allah samu dace. To yanzu ustaz kamar wayanda suke kasan turai, a kasan turai nan yana da wuya gaskiya ka dibi shinkafa konko biyu aka ka gaggama ka yi shi mudun nabi kamar kan da kai bayani aje a bayar. Nan ga turai talakawa yana da wahala ka samu talaka ka karbi wannan shinkafan. Shin dai ya fidda kudi ya sai wannan abinci ya ba talaka ko kuwa dai da akwai homeless kada ka sai abinci ka kai musu. Amma ya dace kaman abincin restaurant ne, shin ya mai shi da yi shi ya dace haka? Ala kulli halin abin da ya fi idan mutum ya samu kanshi kasan turai haka, saboda abincin ba a karba daga wurinsa domin kowa ya wadatu da abinci, ya aiko garin da yake a fite masa. Mun gane ko? Shi aiko garin da yake a fite masa abincin, garinsa talakawa suna bukatan abinci. Abin da na faɗi haka, malamai sun sabani an fidda kudi wurin cewa ko dai lalle shi abinci. Mafi yawan malamai na salaf da khalaf sun tafi zuwa ga cewa lalle shi abinci. Har akwai wata ka'ida da shi ya kawo ta cikin sharhul mumti, yace kullu ma nassa shari'u an yakuna ta'aman yajibu an yakuna ta'am. Dukkan abin da yake shari'a musulunci ya kawo nas, yace lalle shi abinci, dole shi abinci ba abinci ba abin da sai amma da ita. Wurin cewa kuma Allah ya amfani da lafz al-if'am. Mun gane ko? Yace wa alal ladina yutikuna fidyatun ta'amu miskin. Yace su ba da fansan abincin talaka, tunda ya abinci abinci a wurin Usaimin bai yiwuwa wani abu sai a madadin shi ne lalle abinci. To sa in ka samu kanka kana ainihin kasan waje, shi farillan ka shine ciyarwa, ka aiko a ciyar maka. Mun gane ko? Ina ji mun fahimci. Kuma kamar ne ke na fari, wannan shine zance magabata duk baki dai sahabbai har zuwa khalaf wanda ke sun zo a makarima, mafi yawan malamai abin da suke kai kenan. Shi ne akwai zance na Imam Abu Hanifa da Muhammad ibn Hazm al-Zahiri, shi sun tafi zuwa ga cewa zai yi a kimanta a bada kudi. Mun gane ko? Zai yi a kimanta a bada ainihin kudi. Me yasa suka faɗi haka? So sun dubi maqasidu shari'a,
manufan da yasa an ka shar'anta ainihin ciyarwan shine a murna ta talaka. Shi suka ce manufan kuma yana tabbata sawa'un kudi aka bada ko ko abinci aka bada. Suka ce in an fidda abinci talaka zai yi murna kamar yadda an ka mai da abincin kudi aka kimanta aka bashi ma zai yi murna. Tun da manufan shine murna, ana samu a cikin kudi ana samu a cikin abinci, babu laifi a wurin suna ganin an ya fidda ainihin kudi. Mun gane ko? Amma kamar nake na fada muku ba zance ne wanda yake mai karfi ba. Mu duka mu kalli rayuwar manzon Allah sallama da abin da ya zo yayi a zamanin sa. Manzon Allah alaihi salatu wassalam wurin ciyarwa duk baki dai ba inda yake ya tabbata sun ba da ainihin kima na kudi, shi dai ainihin sabar abinci. Shi yasa idan ya kasance ka samu kanka irin gari haka babu talaka da zai karbi ainihin abinci, ya kamata ka aiko garin ka a fitar maka. Wa in kana in an fake zuwa ga ciyarwa na kudin ma akan zancen wasu malamai kamar da Yusuf al-Kardani shi ma yayi wannan bayani, yace babu laifi an yafi da ainihin kudi. Har yi bayani wani lokaci shi ka gan ciyarwan abincin ya zo matalaka da yawa, tunda ya zo masa da yawa in kai ka mai da naka ya zama kudi ka bashi suna ganin haka din daidai ne. Allah samu dace. Amin. To sa yanzu ya dace mutum ne kai turai kake. Abincin da aka cin nan, ka san wani na aka ce Ghana. In dai aiko kudin nan Afirka. Kankani dai aiko a fidda mudun nabin shinkafan, amma da gari shin ne yake. In dai fite shinkafan kaga ya yi sada ko dai sai wannan abincin. Shin wannan wurin ku ba fa don in dai aiko Ghana wayo ya zo ciki. Like shi ya ci riba. Kana fahimta maganin ko? Na'am. To shi akwai wani kan na mutum kamar misali abincin da dada ka ci ede daga turai kudin shi kake duba ko da da ka yi ka a'a da wannan shi ka aiko Ghana fidda maka ko dai a'a ba wani damuwa ko da Ghana ne aka sai shinkafan mudun nabin nan 60 nan da bayi ne. Ala kulli halin idan zai fidda ciyarwa tunda ba daga ainihin turai ne zai fidda ba. In zai fidda shi a garin shi ko zai aiko a fidda a garin shi babu laifi ya kimanta yadda garin shi ke rayuwa, ka gane ko? Akan haka in ma ya kimanta da kudin Ghana misali ko abincin Ghana misali sai aiko aka fidda tunda ba turan bane, ina jin wannan ba laifi bane. Ina jin ka fahimci ko ba cewa ya gwada ainihin wayo. Domin turan ne inda ce an samu talakawan da yake zai bada da ya bada shi tare da sadan shi. To tun da darura ya sa ba samu ba sai zai fita shi a garin sa, shi ne kimanta da yanda abinci garin shi ɗin ainihin talakawa a samu galibin abinci da mutane ke rayuwa da shi a garin ne kuma a yi yalwata musu gurgudun hali. Wannan ba laifi bane a shari'ance. Ina jin ka fahimci ko? Mun fahimci shi. Yana tuwa ga ainihin niyyarsa ne, amma fa a kyautata kar ka gan tun da garin ka zaka fida ka yi shi ko yaya a'a ka tuna fa azumin nan ya fi yawan lada da ciyarwar da zaka yi a wurin ciyarwar nan kai kuma ka yalwata yadda za a yi talakan nan ya murna, duk sanda talakan ne ya murna sannan kuma Allah subhanahu wataala kai kuma zai dinka maka ainihin lada. Na'am. To Ustaz ya dace yanzu akwai wasu iyayen mu mata wannan azumin nan misali al'ada ya zo mata ba ta iya ta yi ba kowane shekara kamar wancan shekara da al'adar ta ya zo sai ta miss wani Ramadan ba ta iya ta yi ba. Ta mantawo ba ta yi ba kuma har aka shigo cikin wangan ga Ramadan. To yanzu Ustaz ya da ta yi da wannan na wancan shekara da ba ta biyan ba kuma shekaran ga kuma da ta shigo ciki wani bi kuma al'adan ta ya yi shigo cikin middle of Ramadan da wannan ba ta biya wancan shekaran ba da shi kuma an shigo cikin Ramadan har an shiga ya da ta yi da wannan. Tunda an same ta da sakaici domin al'ada dai yana zuwa cikin kowane wata sati dai ko shida gurgudun al'adar mata yi yanki. Ya kamata ce ta yi ta biya, amma ta biya ba har Ramadan samu ya shigo. Abinda malamai suka ce wa man farrata fi Ramadan hatta dakhala Ramadan akhar fa alayhi al-qada wa kafara. Lokacin penalty ya kama ta tunda an samu sakaici. Ta biya kuma ta yi ainihin kafara. Mun gane ko? Saboda haka Ramadan ga da yazo she ta azumci shi. Ta azumci wanga Ramadan da yazo. In Allah ya sa aka kare wanga Ramadan ta na wancan shekara ta biya kuma ta ciyar. In kwana 10 ta sha. Mun gane ko kwana 5 ta biya kwana 5 nan ta yi azumin shi sannan kuma ta ciyar da talakawa kuma kowane rana a lokacin kai ne ya kama ta. To haka mata mu daina yin sakaici a cikin ainihin yin ibada. Mun gane ko khususan ibada kamar azumi rukuni ne daga cikin rukunin addinin musulunci. Ina jin mun fahimci lokacin kai ya kama ta tun da sakaici ne. Amma in ba sakaici bane darura ne na rashin lafiya yasa ba ta biya ba har shekara ya zagayo. Mun gane in ta samu karfi sai ta biya
bashin da yake ya wuce sai ta abinci wannan shekara da to in Allah ya sa aka sha ruwa sai ta biya kuma bashi na wancan shekara a lokacin ba ta cewa domin ba ta yi takaici ba. To Ustaz ya dace ala binta wannan bashin. She ta zo ta yi wan. Kam ya ce an kare Ramadan ala binta ba she ta mutu. Yanzu ta mutu da shi familin ta sun biya ne ko dai ya da da wannan ta mutu amma ala binta bashin wannan azumin. A nan mafi ingancin zan tutuka malamai tun da akwai sakaici familin ta za su biya ne koko za su ciyar su a bani tsakanin malamai. A cikin malamai akwai ne ke ganin cewa za a biya mata. Ma'ana shi magada su raba ainihin bashin azumin tsakanin su shi su biya. Wannan dole ne tun da an samu ainihin sakaici. Mun gane ko? A cikin malamai akwai ne ke ganin cewa a ciyar a lissafa ainihin kwano kan shi a ciyar mata. To a bani ne tsakanin malamai. In Allah ya yarda za mu bude wannan bayani ranar Juma'a tare da barnamijin Ali Sunna wal Jama'a ranar Juma'a gabanin sallar asuba fata zuwa ainihin sistem. Mun zo da zance wanda yake ya mutu bashi azumi na kan shi kashi na wani halayya na wani hali ne in an samu za biya bashi wannan halin kuma an samu za biya ne ko za ciyar da Allah da kuma malamai na kai a takaice dai yanzu halin da tambaya ya zo idan ya kasance an same ta ta mutu azumin ya zama bashi a kanta malamai sun saba wasu suka ce a ciyar wasu suka ce a biya wanda aka yi duba shi da an yi to ustaz ya dace mutum ne bai da lafiya ciwon osa ke damun shi osa kuma bai yi azumin kuma doctor sun duba bai yi ko ba osa bane bai da lafiya ne kuma ba tsammanin wangan ga dai samu lafiya yanzu ba shin shi kuma ciyarwa dai yi ko dai ya ne wannan kuma nake so a bude muna dama marasa lafiya a musulunci lokacin shigan azumi sun kasu kashi biyu akwai wanda ya kamu da ciwon da yake ana kaunan warrakansa kamar ciwo na malaria typhoid da sauransu kaga wannan ciwo baki daya me shi zai iya warke samu lafiya to ba zai ciyar ba shi ya jira in ya samu lafiya kwanukan da yake ya sha ciwon Ramadan shi ya ranka su ya biya amma akwai maradun la yurja bur'u ciwon da yake ba a kaunan warrakansa kamar ulcer wanda yake ya da shi kaka tutu kaga warrakansa da wuya wannan ba zai jira ba farillansa ne ainihin ciyarwa shine Allah ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra wanda ya kasance lokacin tabbata wata yana cikin hali na tafiya ko ba yi da lafiya malamai suka ce rashin lafiyar da yake akwai warraka a bayansa ya lissafa kwanukan da yake ya sha ya biya ma'ana yana karantar da mu ciwon da yake babu warraka a bayansa a lokacin ciyarwa ne farillansa ina jin mun fahimci yasa idan ka samu kanka baka da lafiya sai ka duba wannan ciwo naka dokta ya tabbatar a kowar raka a bayansa ina kowar raka a bayansa shi ka jira ba za ka ciyar ba shi ka samu lafiya shi ka biya in kuma ya dikila cewa ba za ka warke ba a lokacin farilla ka shine cewa ba za ka yi kai ainihin azumin ba kuma a shar'anci ana iya karban maganar likita amintacce ko da ma ba musulmi ba in ya ba da labari irin haka cewa ba za ka yi kai azumi ba za a yarda da maganarsa ya so a sha ruwa in ma a ciyar in ba ciwon da yake ana kaunan warrakansa ba ne ko a jira a biyan ciwon da yake ana kaunan ainihin warrakansa ne mun gane ko ina jin mufanci kuma ana sani ba ya yin azumi da rashin lafiya na farko galabatu zan idan ya rinja akan a cikin hankalin mara lafiya ko ya fara azumi sai dan yanda laulayin jikinsa ke a'a zai tutu ba zai yi azumi ba har abada a lokacin fadilan shine ciyarwa mun gane ko imma galabatu zan rinja a cikin hankalin shi ko a'a likita ya bashi labari wanda amintaccen likita ne ba a tuhumansa game da adawa da musulunci da musulmai malamai sun kafa dalili cewa zai yi aiki da zancen likita amintacce ko da ma arni ne da hadisi Abdullahi ibn al-Ariki lokacin da manzo Allah za su yi jashi da Sayyidina Abubakar ba musulmai da ma su yi jinga ya nuna musu hanya suka biya shi kuɗi kuma ya cika alkawari na malamai ya kamata an yi aiki a shar'anci da zance ainihin likita amintacce zai ba da labari cewa ba za a yi azumi ya sai kan ainihin maganarsa a daina yin azumi a ciya. To sa ga wani ya yi tambaya wai shi da matan shi sun yi aure wancan shekara. Tala before su yi auren ana bin ta bashin azumi 10. Ku bagata sun yi aure yanzu tana da ciki. Yara ta yi ita kuma yanzu haka. Mana ta yi sakai ciki ko ba gaskiya ba. To fatawanmu na farko shi ke aiki a kanta. Tunda ainihin ciki ne za ta zo ta haihu kusan azumin wata ɗaya ne shekara ɗaya. Ce ta hankulin ta haihu, ce ta biya ainihin bashin Ramadan ga
ya so kwanuka goma nan kwata shi daga baya ta biya shi. To, ta biya ta ciyar ko dai biya kare ne? Tunda an same ta faneci ne, ta biya kwana 10 ne kuma ta ciyar. Tunda akwai sakaici. Amma in dai ba ta kai ta fi mu sani abin da yasa ta sha kwana 10, inda sakaici abu biyu ya kama ta, ta biya kuma ta ciyar. Amma babu sakaici darura ne a lokacin biya kawai za ta yi ba za ta ciyar ba. To ya dace mata da miji da su iya wasa da juna bayan an sha ruwa, da su iya su yi wani abu ko dai wannan kuma in kai azuminka na lalacewa. Bayan an sha ruwa babu laifi mata da miji su sadu ma ba ainihin wasa kare ba, shine su sadu bayan an sha ruwa. Mun gane ko har cikin dare tabbata dai kani hudu wa alfijir duk wani abin da za su yi sun kare. Domin Allah ce uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum, an halatta muku mannuwa zuwa ga matanku da jima'i daren azumi. Malamai suka ce bada gurubi shams bayan an sha ruwa kai suna da matanka kunya kuyi komar. Mun gane Allah sa mu dace. Na'am. To za ga question guda wai shi shaki ne wannan shakiyanci ne. Wai ya gan na mace ne yake so girlfriend. Shin ya mata kyauta ya bata kudi na azumi da kuma ummanta ya ba su kudin azumi amma ba su ya wure ba tukun. Shin kuma na biyu kuma cikin maganan kamar mutum ne wai kai ma ka samu girl aka kana kallo kunya ku yi aure amma ba ku yi aure ba, shin ta dafa maka abinci na Ramadan kala ci kala Ramadan? Question biyu ke ga. Tafsirin da kenan in dai farkansa ne suna zaman farkanci ne, yana zina da ita da makamancin wa'annan a cikin watan Ramadanin ga ya kawo ta tana dafa masa ainihin abinci, wannan nau'i ne na fito game da Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane ko nau'i ne na fito game da Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wani kana ko sabani tsakanin malamai, a cikin malamai akwai wanda ke ganin azumin sa yayi. Mun gane ko azumin sa yayi idan kudin da yake bada ainihin halal ne, amma suna da zama kuma na laifi, suna da laifi ko na zaman da suke wanda yake ya saba da ainihin shari'a musulunci. Mun gane, amma mutum ya kiyaye irin haka shine mafi alheri. Ina ji mun fahimci. Amma surukanni wanda yake matan da yake zai aura ba zaman farkarci ne suke yi ba, wata Ramadan ne shigo babu laifi ya musu isani, ya sai abinci ya kai musu, ya taimaka da wannan yarin da yake zai aure ta a nan gaba, ba zaman fasikanci ne suke ba, wannan ba laifi ba. A takaice mace wadda take zaka aure ta ne ba zaman fasikanci ne kuke yi ba, babu laifi kai mata isani, babu laifi ta kawo ka wani abinci ka ci tunda ba zama ne wanda yake na sabon Allah kuke yi ba. Amma zama ne na sabon Allah a kiyaye, saboda ya zama fito game da Allah subhanahu wataala. Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirun. Manzo Allah duk al'umma na za a yafe musu zuban su banda masu bayyana ainihin zunuban su suna ma Allah fito. To ga wani Yakubu Zulayya, wai my question is, I was pregnant last year, so I couldn't fast all. After putting to bed, I couldn't repay my debt, and now it's in the... Wai ba ta yi azumi ba wancan shekara duka ba ta yi ba, saboda lokacin tana da ciki. To amma yanzu kuma gashi nan an shigo cikin Ramadanin ga yara ta biya shi, yara ta yi. Tana da ciki ne. Yanzu akan gani ai farkon tana da ciki wancan shekara. To yanzu shekaran gari ba ta biya ba, bayan ta aifi kenan ta kare. Ya zo ya kira shekara 2 kenan. Yawwa. Akan zancen da Yusuf al-Kardawi, she ta wannan da yazo she ta biya tacciyar wanda yake ya wuce. To shi kenan. Tunda ya kai shekara 2. Za ta yi wata gudan ta kare, ko ta yi wata guda akwai wani abu na tsanani a ciki kai nake yayi fatawa. Amma akan zancen ko malamai mafi yawa da kuma magabata kamar nake nayi bayani, za ta ainihin biya ni, she ta yi wanga wancan kuma she ta samu lokaci kuma ta biya shi. To jama'a ku yi hankuri, kwashin karshe ke gadan ba ustaz, lokacin sallah ya kai daga Ghana, she ku yi hankuri mu ba ustaz kwashin, last question she mu tashi. Ustaz kwashin da ke na wai mutum ne ka sha azumi digangan da kuma wanda kuma ya sha ba digangan ba ne, yana nan ne gaba da ruki abinci yana ci kamun ya tuna ya azumi a shi, da kuma wanda shi ya sha ne digangan, shi kawai ya dai sha azumin ne, ya san ana azumi amma ya dai ci abinci kawai ya boye. To shin kuma wannan mutane ya yake? Wanda ya sha azumi da gangan yana da babban laifi a wurin Allah, ya keta alfarman watan Ramadana. Har a kowane hadisi manzo Allah ce wanda ya sha ruwa kwana ɗaya a cikin watan Ramadan da gangan, ya azumin shekara ɗaya ma ba zai biya shi ba, saboda ba zai samu fadalan wannan watan nan ba. Yasa musulmi hankali kwarai
a cikin watan Ramadan kada ka kuskura ka sha azumi rana ɗaya shi ne saboda darura na rashin lafiya ko kuwa wani uzurin da yake sha musulunci ya ba da dama a sha ruwa da shi kamar haida, jinin biki, ciwo da makamancin wa'annan. Amma da gangan ka ba ta azumin ka keta alfarman watan Ramadan Allah zai kama ka. Kuma kai azumin shekara ɗaya ma ba za ka yi ka biya wannan rana ɗaya ba saboda ba za ka samu fadalan watan Ramadan na rana ɗayan nan ba. Mun gane? Amma wanda yake ba da gangan yayi ba ya manta ne shi ya sha wani abu ko ya ci sannan daga baya tuna wannan ba da laifi kuma azumin shi bai bata ba alal kaulin raji shi ci gaba da ayin azumin shi saboda Muhammad ya ce wanda ya manta yana azumin Ramadan ya ci ya sha ya cika azumin shi Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Insha Allah ta wasu wangan ga da na so mu tashi amma gaskiya wanga question yana da muhimmanci kwarai saboda samaruna da muke turai yawancin ga question nan mai shi ya zana nan Jamal Adam gaskiya question shi ne dole mu ansa yawancin mu da muke kasan turai nan wani na nan yana da girlfriend baturiya ne saboda batun takarda she kaga muna ala zama da ita ne amma ba aure na alan akai ba zama da su ne saboda batun takarda ma gida guda gari kai da ita amma zaman lalata ne to wannan kuma ita kuma kai da take dafa abinci kuke komi kula aiki amma ba wai an yi aka bane zaman kai dai zaman ne kawai ustaz to irin wannan kuma ga Ramadanin ka kai kuma ya kai shin kuma ta dafa abincin kaci kuma kai da take gida guda to wannan ustaz ya lamarin musulunci daga wannan to shi na fadi da zu kiyaye ire-iren wannan abu shine mafi alkhairi domin ya aure ta da sunan matan shi alhali ma matan shi kaga karya ne a shar'anci bai dace da musulunci ba ana shiru ne don Allah ya rufa asiri amma haka din gaskiya bai dace da shari'a musulunci ba mun gane ko ka goya ainihin karwan manka ka kaita da sunan matanka wanda baki dai karare ne wanda ke ba wanda ke ya fita ciki a cikin turai ana shiru ne Allah ya rufa asiri bai dace da shari'a musulunci ba sai sa wannan bai dace ba in ya iya yana samun abinci wani wuri yana ci yana azumi da shi wannan shine daidai kai zai zamana yana abu wanda ke bai dace ba in kana dai ba matansa bane amma kamar da yake na sani irin haka shi ka gan yayi wuya kuma ba a dandana juna gane ko da yake ba aure na a shari'a musulunci ba amma yayi wuya kuma suna zanni haka ba su ainihin dandana juna shi dai ka daga ciki kan abin da yake na sani mun gane ko saboda haka kiyayewa shine mafi alheri wa in kana in ta dafa mai abincin ya ci ya azumi da shi bai ci ainihin haramu ba idan inda abincin nan ya biyo ya zo ta hanyar halal bai ci ainihin haramu ba mun gane ko amma kamar da yake na faɗi kiyayewa shine mafi alheri Allah sa mu dace amin to sa za cika mana da addu'a mu tashi insha Allah sai ina jin mun zan tutuka da yawa za mu awa dai kenan kusan minti 48 kuskure da muka yi cikin bayanan mu Allah ya gyara muna ya yafe muna wanda muka yi kuma Allah ya ba mu ladan shi da mu da wanda su saurare mu duk baki daya Allah karba muna ibadun mu subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh to jama'a Sheikh Yusuf Sa'id ya yake nan da kuke sauraron shi daga nan kuma shi a Shantirajin Allah muke roko ya saka mai da alheri wannan kun ga ya zo ya ba da fadala mai kyau na daya ba mun biya shi bane na biyu ba mu muka sai mai phone ba na uku ba mu muka sai mai minute ba na fudu lokacin ne da dai yi wani abu muka jawo shi dole tun jiya nake ta ni da shi na back and forth ina da yi zo yi wadanga fatawa don yana cimma mutane tuwo a kwarya to kaga irin wadanga abubuwa su ne kuka gan fisi dawa muke yi currently